Assalamu alaikum uwa. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Sunana Muntazar Hassan Abdullahi. A yau insha Allah darasinmu shine hanyar da zaka kare Instagram ɗinka daga haka, ko da wani irin haka ne. So da yawa mafi yawan mutane kan waye gari sai su ga ai musu hakin Instagram ɗinsu. Musamman waɗanda suka yi suna a Instagram, sai kaga ana ta bibiyan su, ana ta musu hakin ɗin Instagram ɗinsu, sai kaga kowa ya rasa yadda zai ya kare Instagram ɗinsa daga haka. Hanyar da za mu yi amfani da shi ita shine za mu samu Instagram ɗinmu wani tsaro. Shi kuma wannan tsaro, ko da a ce haka ɗin ya san number ka, ya san password ɗinka, ya san email ɗinka, ya je ya sa shi a wani waya, ba zai buɗe ba sai dai in kai ka ba shi dama. Za ka ba shi dama? Ba za ka ba shi dama ba. Hanyar da za mu yi amfani, za mu saka wa Instagram ɗinmu wani tsaro. Za su baka wasu code guda 4 waɗanda za mu screenshot ɗinsu a ƙarshen wannan bidiyon. Ko da a ce ka sa number ka, ka sa password ɗinka, Instagram ɗinka ba zai buɗe ba sai ka yi amfani daga ɗaya daga cikin waɗannan code guda 4, sannan Instagram ɗinka zai iya buɗe. Kun ga haka bai san waɗannan nambobin ba, balle ya je ya yi ma hakin. Kuma don haka waɗannan code sirri ne, kai kaɗai ya kamata a ce ka san su, kada ka bari kowa ya san su. Don haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku ga yadda ake. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka kare Instagram ɗinka daga haka, ko da wani irin haka ne. Don haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku ga yadda ake. Da wannan zuwa a wannan channel tawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da na ɗora sabon bidiyo ka za a dinga sanarwa. Da fari za ka shiga profile ɗinka kamar haka. Bayan ka danna numa wannan fuskar, za ka danna waɗannan 'yan layukan guda 3. Bayan ka danna, zai numa wannan fuskar, sai ka danna setting. Bayan ka danna setting, za ka ga allow, follow and invite friends, za ka ga notification, za ka privacy, za ka ga security. To abinda za ka yi, za ka shiga security. Bayan ka shiga security ya numa wannan fuskar, za ka ga password, za ka ga two factor. Bayan ka ga two factor, so za ka shige shi, ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi ya numa wannan fuskar, za ka danna get started, gashi nan da blue rubutu. Bayan ka danna, sai ka zaɓi inda kake so a turo ma code ɗin. To abinda za ka yi, bari mu yi amfani da ta hanyar message, ta hanyar text message. Sai ka kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi, za ka jira code ɗinka. Shine gashi nan ma ya riga da ya iso. Gashi nan da ya riga ya iso. Gashi nan in kun kula, za ka ɗauke shi 283709. To za ka zo wurin nan ka sa shi 283709. Kun gani? Sai mu sa next. Kun gani? Ya ce mai two-factor authentication is on. Sai ka sa don. Bayan ka sa don, zai nuno ma waɗannan nambobin, in kun kula ga sunan kusan kashi 5. To su kuma waɗannan nambobin, ko da a ce ka sa number ka sa password ɗinka, ka je wurin buɗe Instagram ɗinka, ba zai buɗe ba. Dole sai ka yi amfani da waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan nambobin. Don haka kamata a ce ka yi screenshot ɗinsu. Kamar mu yanzu mun riga da mun yi screenshot ɗinsu, za mu je mu aje su. Kuma waɗannan security kamata a ce kai kaɗai ya kamata a ce ka san waɗannan security. Don haka ina fatar kun fahimci abin da nake nufi. In ka kula nan, gashi nan two factor authentication is on. Kaga gashi nan a yanzu a kunne. In kun kula ɗazu ba kunne yake ba. Don haka na gode da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bar zumunci. Da waɗanda suke neman ƙarin bayani, suna yi tuntuɓa ta a Instagram ɗin na waton Dibaba2, ko kuma a yi min comment. Allah ya ni kuma zan ansa. Na gode da wannan ziyartar channel.